Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani yanzu a wancan mun yi magana akan count black, yanzu za yi magana akan count if function. Count if function ne da yake kan Microsoft Excel wanda ake amfani da shi gurin kirga bayanai ko kuma nemo abu wanda ya cika wani sharaɗai kafin a nemo shi. So misali yanzu shine an baka bayanan ɗalibai naka, sai ake so ka nemo wanda suke absent, wanda ba su zauna a wannan jarabawan ba. So za mu nemo absent ne ta hanyar amfani da count if function, da the criterion. So shine ana so ka nemo ɗalibai nawa ne wanda ba su zauna a wannan jarabawan ba. So saboda haka za mu amfani da count if function mu nemo su. So ko kuma za a baka ma a ce ana so ka nemo wa yake da highest mark a cikin ɗalibanka, ka nemo student da yake da highest mark. So duk za ka amfani da count if ka nemo wannan. So misali bari nan muku yanda formula take, za mu zo kan wannan set namu shine nasa equal sign shine formula mu, sai nasa count if. So count the number of cells within a range that meet a given condition or a criteria. Dole shi sai ya cika wani condition kafin ya bada wannan abu, dole sai an bashi wata doka kafin ya yi aiki. Saboda haka bara za mu amfani da shi. Sai suka ce range din da muke nema, me range din mu? Muna neman daga nan zuwa number 16 ne, daga number 1 zuwa number 16 shi ne abu mu, sai mu sa comma, da za mun yi wannan din highlighting da range din kenan, sannan mun yi wannan shi. So sai me yake criterion mu? Idan muka zo criterion mu shine me muke so mu nema criterion mu? Muna so mu nemo absent ne. Saboda haka sai zan bude double quotes, zan pressing sai sa abs, sai na sake danna double quotes. So daga nan kawai sai na closing the brackets sai na pressing na enter. Ina pressing na enter zai ba mu abin da muke nema. Gashi na yanzu abin da ya nuna shine ya nuna cewa mutum 5 a cikin mutum 16 su zauna wannan jarabawa da aka gabatar. Nan zai kiga mana, da shi ne da ake amfani da count if function a Microsoft Excel kamar yadda kuke gani yanzu. Sannan kuma kamar a sunaye ma za mu nemo mu ce suwaye suke da suna like Fatima, ko kuma Fatima mutum na wani a cikin sunayen, ko dai shi dole sai ka bada wani condition ne, dole sai da criteria zai aiki. Saboda haka dole ba zai taba aiki haka nan ba, sai ka bashi wata criteria. Me kake so ka nemo? Maybe like za a zo a ce maka ana so ka nemo under 5 children ne, ko kuma ana so a nemo total pregnant women ne da suke attending asibiti a wannan watan, ko kuma suka je su suka magani. So duk za ka amfani da wannan ka nemo wannan bayanai da kake so kai. Da za ka ake amfani da count if function a Microsoft Excel.